ويو Shairam Ferati. Saharaddin on the beat. Abi mana kadunmu, Allah abi mana haƙinmu. Kar da a bar su su huta ja igiyar su ta tsintsinke. Almuhaimin kuka ne muka kawo abi mana haƙinmu. Ka san mai suka yi mana rabba a duba buƙatar mu. A tarwatsa 'yan kaidin sun tozara ta imamunmu. Sun sa faɗi makuka ka azabta su a azabarka. Rabbi salli ala Mamudu ƙarshen kura duk wani zance. Mai faɗa da faɗinka ya zo lamarinka ba a yi a takaice. Kai farko kai ƙarshe Mustapha shigarka a yola ce. Kai ne ka haɗe komai rabu Fatima har ma da Hussein. Assalamu alaika imam ba mu ta kofa mu fito yaƙi. Marama abin da aka yi mana ai ba wani mai mana birki. Kafin sukar sanin kashiya imam albasirki. Mun suke su da sawon kakar ka bar su neman ɗauki. Dole in bayyanar da ke a ko'ina jagorata. Umul Hussein danke aka busar rai ki ji kalmata. Jazabar da take dukan raina ke ce alƙiblata. Gatan kowa kike meje dole ya ɗauki kalaminki. Ya Imam Hassan gana kofar fadarka. San gare ka na zo ce ne na shigo in faɗa da bayaninka. Ka san me na zo da shi duk ɗaure su cikin sarƙa. Ka hukunta su ya Hassan sasa a sarƙarka. Yana na Zainaba gani nan tafe. Ya fani da hannunki miƙe bani bararrafe. Karƙa mu da aiki na a cikinki na zam allo a kafe. Duk inda na zaga a shaida daga ku nake tafe. Idan ka ji hayaniya lamari to babu kwamanda ne. Ai namu abul fadlalla a basu shi alƙibla ne. Idan ya ɗauta ba mai dosar ta jawabi ne. Shi ɗai gayya ne ɗan Ali ne kuma dai kanin Hussein. An yi rashin adalci a zahiri gashi nan kururu. An taɓa Imam Hussein an ja baki duka an yi shiru. Ina tawaga ta Hussein ku fito mu faɗa musu ƙaryarsu. Sai mun daga tutar samun faɗa mu jaddada ayarsa. Zahirin Imam Ali ne Imam Hussein alƙibla ne. Yardajjen Fatima ne hasken dukkan lamura ne. Imani da Hussein ne imanin asalin zane. Surar Imam Hussein daban take shi jagora ne. Na shagaltu da aikin ka ko ina da komai kalmar ka. Addini na kai ne tun ban san me na shuka ba. Ya Hussein a kai nake ni babu wanda bai san da kan ba. Zanen da kai mana imam na san ba mai gogewa. Imam ka bani silara da zana dawo kusa da kai. Imam kira ni na raya a kai kar ka bar ni da duhun kai. Ko yaushe ni yayi na kare cikin ka na zama kai. Kalmar kairiya ce da ɗan siri ba mu Imam Hussein. Ya Imam Hussein, ya Imam Hussein, ya Imam Hussein, ya Imam Hussein.